تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام ما كان الله أن يتخذ من ولدي سبحانه إذا كري أمرا فإنما يقول له كن فيكون وي me kake cewa in fara rayuwa yayi tsanani sosai tsanani kan ai fa innama al-usr yusra ai duk abin da ya tsanani akwai bude gaban sa mita addu'a ne wannan gaskiya mita addu'a yanzu ba gashi mun gudo mun baro kasar ta mun gudo kamar har yaushe wannan rayuwa wani irin rayuwa ake a Najeriya yanzu naira miliyan 1 na Najeriya an kasa aljunka ba kai saka dauka ba ba sai adika ba ka saka dauka ba ba sai adika ba to gashi yanzu this is 1 million naira getting to 1 million naira gashi Usama amma yana cikin aljunka boye ba wanda ya sade kamar naira 10,000 ka dauka gashi wai wai kana nufin kana da wa'innan amma ka bari muka taho nan kasar muka baro Najeriya eh to ai da ma saboda tsaro ga amfanin su to ai yau ko saboda tsaro to ai nan inna lillahi kaga kudi masu daraja ba irin namu kamar yayi ba san naira miliyan ɗaya amma alju amma Najeriya ka isa ka dauki naira miliyan ɗaya wai yanzu tsakani da Allah wannan mu ga wannan kaga yin Allah kenan haka nan dare ɗaya kan yi bature gaskiya ne arziki iko sai ubangiji larjan larjan inji ɗan faransa naji suna cewa larjan wai ashe kuɗi ne larjan okay larjan larjan le trepied haka naji ɗan faransa suna cewa wannan dala ce kenan eh dala ce wannan la ilaha illallah yanzu wannan ta kamaru in ka fasa ta a Najeriya no ga ba naira 8,000 dan girman Allah insha Allah amma Usama ka bari muka taho muke ta shan wahala to yanzu ai sai mu tattara ko wannan kuma a Najeriya no kenan 50,000 kai 50,000 naira 50,000 naira insha Allah 50,000 amma ni me yasa mun kasar mu kudin babu albarka kullun sai ƙara faduwa da manyan namu ne azzalumai ba su san me suke ciki ba especially wannan gwamnati da ake ciki to yanzu kaga abin da zani ka siya mana gida a nan kamaru da wannan kudin ki samu yar kamarin aura kai kuma ka zauna a bayan shago yi ayi mai abu da abin da sai a yi mai karfa ka gani yadda gaskiya ne daga nan in ya so sai mu ci gaba da nema tunda dai wannan kasar kamarun nan akwai albarka akwai albarka kuma suna da kishin kasar su kaga yanzu suka zama na wannan 8,000 a Najeriya kwaya daya Najeriya eh 8,000 a to mu ma Najeriya na ji an ce za a yi 5,000 ko da ma an yi amma ba kowa yake samu ko wannan kai ina wa zai samu sai su ai sai su wai ya to gara ya wa dan yi furfita dan kudin ya dan ratsa ni gara fifita billahi lazi la ila Usama kudin nan in ba kyautar su zaka yi mun bari ke kayan ka kafin su ai duka namu ne saboda tsaro haka ne to naji ina godiya yanzu dai rike to da rike idan na wayoyo kanka tunda na san kana da kudi to zan ci nama kenan dan ni kure ne dama kuma ga kamar mutanen nama wai ka aini kamar nan yadda ka san in ka koma Najeriya ka ce na bata wallahi ka ce na bata baka ganni ba ka san ya bari ka basu barni ba dole a kama ka ce na bata dan Allah in ka je Najeriya ka ce wallahi baka ganni ba ni nan kamarun ni fa na ga guri ba wallahi ba zan dawo ba ba matsala assalamu alaikum jama'ar wannan gida mai albarka masu kuma kallon mu ma abota a nutsuwa da kwanciyar hankali fata na fatan nasara ta tare da ku da fatan arziki a tattare da ku kamar yadda kuka ga mu ga mu a cikin kasar Kamaru sai dai muna cikin daki balle mu nuna muku zahirin cewar muna cikin kasar Kamaru muna cikin wato Duwala da kana za mu shiga Yaounde daga Yaounde duk wanda ya san tarihin kasar Kamaru ya san wani gari da ake ce masa Rai Rai din nan gari ne mai tarihi wanda yake mai nuna isa da mulki a cikin kasar Kamaru dati Israi kenan Rai garin da ake yi wa maza fidiya a wancan lokacin ake kuma karbar haraji garin da ba a taba yin wani mai mulki daga lokacin Fir'auna sai wannan gari ba shine Rai dan haka zamu je garin Rai mu jiyo tarihin masarautar Rai daga nan kuma sai mu dawo mu shiga wato Central Africa daga Central Africa zamu shiga Zairewa daga Zairewa mu shiga Congo Brazzaville mu shiga Kenya mu shiga wato Namibia daga Namibia zamu shiga ainafin wato
wannan kasa wacce ake ce masa Ethiopia wato Habasha daga Habasha zamu shiga Electria daga Electria zamu shiga Sudan daga Sudan mu shigo Chad idan muka shigo Chad cikin larura bisa larura zamu dawo Nigeria dan in ba haka wallahi ba zamu dawo Nigeria kuma ma barka jini Usama ni fa billahi allazi in ba atiku ne yace mulki a kasan nan ba na rantsi da Allah barin Nigeria zan yi ah ai mun sani in kuma ba haka ba a raba Nigerian a ba kowa nasa ni ma an daunawa in yaso sai in san abin da zan yi da tawa shikenan rike wannan dan Allah ka ban daya eh bismillah dan ka ban daya eh na baka fisi nagode jama'a an muni kyautar kwaya daya ina godiya thank you sir